Ya ake ciki ne? Normal wallahi yau ba wani garin kwaki da mana jango. Ba wani garin kwaki. Gayan ma da ma nake zuwa gurin sa dan karbo mana garin wallahi ya ce ba zai ƙara bada bashi ba. Ka taho da siga? Eh. A ƙarya kake wallahi tsaya. Wannan ka bar mu. Bari ka ji ba fa kai kadai ne kake da zuciyar san mata ba. In ayu ne kai wallahi sai dai ka haƙura ni ma ina tsaya. Da ya kaji. Wannan ni za ka barwa. Kai zan barwa. An jima in wata ta zo sai a baka. Saboda kai ma kiɗibani ne ina kallon wannan falleliya za ta huce ka ce sai dai in. A'a ka dakata. To mu je kowa ya gwada sa'ai. Aiwa. Ina aka shiga? Babu dama na ji an yi shela ne ana neman sababbin 'yan aiki a gidan nan shine in zo nan. Sai aka ce ma kuma a nan gidan ne? Dama kwatantan da aka mun ina ganin gidan ne to sai an. Kai zo nan. Sai an zo. Asalin basu ne. Ayo.